zuwa ga manhaji na malaman farko sai ya tsare shi daga afkawa kuskure da kuma zamiya. Walidha don haka wajadnahu sahihal aqidati fid din, sai muka same shi yana da ingantacciyar aƙida a wajen addini, salikan sabila salaf, sannan yana bin tafarkin magabata halan wa uqudan a wajen ɗabi'un shi da wajen aƙida shi. Jama'a duk wanda yake da littafin Sirru Alamin Nubala ya je ɗauki mujalladi na 19 shafi na 441 zai ga ƙarin bayani akan haka. Don haka wa kana ya zummu ilmal kalam, don haka al-imam al-Baghawi yana zargin ilmul kalam, wato ilimin mandiki wal falsafa da ilimin falsafa, wa yantaqidu libtida, sannan kullun yana rugurguzar bid'a, wa yad'u lil ittiba, yana kira a zo a bi sunna. Wa qad iltazama madhhab ahli sunnati wal jama'a, ya rike mazhabi na ahli sunna da jama'a an ilmin wa yaqinin, a bisa ilimi da yaqini. Dan haka ku ji duk rudanin da Najeriya take ciki da duk hayaniyar da Zaria take ciki, baka da hujjar da zaka ce yan bid'a sun yawa saboda haka zaka bi bid'a, ka ce saboda masu kira zuwa ga kaza duk gidan rediyon da aka bude su za a ji, saboda haka sai ka ce wannan dalili ne akan zaka bi abin da suke. A'a, lallai ne ka koyi ilimi a wurin malaman sunna kuma ka tsaya wa tafarkin ahlus sunna gam a bisa yaƙini. don haka cewa kai ahlus sunna ne baka zuwa kana koyan ilimi a cikin littafi ko kana bata kanka lokaci ne, kuma kana yaudarar kanka ne, kuma akwai yiwuwar ka iya fadawa kowace aƙida. Baka da wata isma diniya, baka da wani